wallahi zan je in ga Ali. Kuka fa kike? Ke dan girman Allah ki ba zan dura miki a Ya shan haƙuri. ma. Wallahi sai na je Kano ina so zan je in ga Ali Nuhu. Na tama zan je in ga Ado Gwanja. Akwai fresh emia billahi lazi ko zai kashe ni na rantse da Allah sai na je Kano sai dai ina zo dawowa ya ce ba zan shigo Kano. Ayi haƙuri, ayi haƙuri. Allah ya isa wallahi. Ga kuma su fly over. Ya haƙuri. Allah ya isa. yan ƙauye kenan ta shigo na kawo ta shi fura kuma ta ga fresh area ga wanda yadda take za ta shigo Allah ya ba ta dama shi ne na ce bari na siya mata gurasa lema A suka lissafa mu na siya mata rake gurasa da naman nan ka ci gurasa da nama mana ai shine mahaɗin gurasa da nama a garin Kano? mana what Na yadda na zo garin Kano kun bani gurasa. Shine abincin ku kawai. da nama dai Gurasa to Da nama. abu mai daɗi kun kane ShopRite. Dama yan Kaduna akwai son gurasa. ke burin ki zo Kano Za ku kamo min Ado Gwanja, za ku kamo min Ali Nuhu. dukansu an musu waya dukansu ai yanzu nan za su zo ga fresh emia dai kin fresh ganshi emiya dai Ado ma gashi nan ma zuwa ya a zo ran shi ma yana zuwa an masa waya da shi alin ma gaba daya Tun da hannasa a zuciyata sai na ga fresh. Allah ya yarda na san sai na ga. shine dama To. jama'a sun ce bai dace ko kai ke tafiya kyauta ba gashi An Allah neme ya baki cika kowa ya miki gani. burin ya wannan kuka da kike yanzu kuma ya zama dariya zo da Ale Shehu Ai ni dariyan ko shigowa na kanan shi ne dariya. Na zo dai ShopRite a kulle amma amma duk da haka dai ta ji daɗi Ka ji daɗi. duk da haka sai Wai ni a Kaduna ta ina kika shigo ne? Ta Ai ina. shigowa Kaduna nan kuma duk ta inda na shigo Kaduna ta nan zan bi zan koma Kaduna. a to hanya da aka ce kuma gwamnan ku ya zo ya sa ya kafa ya tsare ba Wallahi ko ai hanyar a rufe na shigo. haka ta arfe A'a to ai yanzu muna so ki ba mu kai bayanin ShopRite ya wasa ne har kika kai shigo salibi kina ga shi kuma Allah hanya a rufe ba bari ya dace ki ƙara ai ni babban farin ciki na da na shigo Kano na zo na ga ShopRite. Farin ciki na biyu na ga fresh. insha Allah zaki ga alilu zaki ga ado ga Eh, jaji mun yi kansa ai magana su da- ma ya cancanta yanzu ki gansu Eh, mun yi dan ina magana ji da su ma Ado, karasowa Ado ne yana- musu ba Ado an ce yana hanya Aliyu zai karaso insha Allah sai na gan insha Allah zaki To mun gode buga fresh Anti Kaduna. tabbatar za ku bani guzurin gurasa. an ga da nama har ba ma ba da nama. gurasa ba a ba da gurasa da zalla nama Iya da gurasa, nama, iya kin san shi ne gurasa. ma. Da nama. Sai na san abinci da na nama Hausawa. ai da nama Da kice da nama, za nama ka ci da Abincin nama. Kanawa. da gurasa da nama ai ba wannan naman kiyan da yake muna wani ba wai kyauta bane wallahi